take a garin Daura a Katsina, wanda malam kuma sanannen malami ne a Triumph, wanda yana yin wa'azi a nan, malami ne, limami ne a can. Maudu'in da malam zai mana magana a kai shine rayuwa bayan mutuwa. Shine duk mun rayu, mun yi wannan rayuwar, to menene kuma a baya, me a gaban wani tanadi ya kamata ba. Akan kula, bismillah, mun dan bata lokaci amma dai ayi hakuri, muna ba iyaye hakuri, ayi hakuri. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah madaukakin sarki da ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara haduwanmu a wannan masallaci na Jambulo a yau ranar Lahadi 20 ga watan Ramadan, hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1442, wanda ya daidai da 2 ga watan 2021 miladiya. A wannan lokaci mai albarka, farkon yinnai na goma ƙarshe na watan Ramadan, fatan Allah da sarki ya karɓi ibadojinmu, ya karɓi ayyukanmu na alkhairi, ya yafe mana laifukanmu da kurakuranmu, ya sanya mu muna cikin waɗanda za su rabauta da dukkan falalar da Allah madaukakin sarki ya tanadar a wannan wata. Ubangiji madaukakin sarki ya mana tagomashin alkhairi da kuma ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasan gabaki daya. Kamar yadda malam ya gabatar cewa za mu ɗan yi tsokaci kaɗan akan rayuwar da take jiran mu dukkan, ita ce rayuwa bayan mutuwa. Ko shakka babu abu da nake so fara tabbatar mana da cewa wannan rayuwar da muke yi cewa rayuwa bayan mutuwa, to ita ce rayuwa ta hakika. Kuma duk abin da muke yi a duniyan nan wasa muke yi, ba mu komai ba. A shauƙin rayuwarka, duk wannan rayuwar duniyar da muke yi ba abin da muka yi, wato ba mu ma fara rayuwa ba, ko ɗan ba mu saba a rayuwar. Duk wannan shekarun da muke yi a duniya, ko bismillah ma ba mu fara. Rayuwar za ta fara ne bayan mun mutu, to a lokacin rayuwar ɗan adam take fara. Babban abin da zai tabbatar mana da wannan cewa idan muka duba rayuwar duniya duka shekarun da mu, musamman wannan al'ummar tamu, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce a amaru ummati 60 aw 70. Shekarun al'umma ta shekara 60 suke yi ko 70. Wannan yake nuna cewa Manzala ya yi magana akan aglabiya, wato mafi galibi rayuwar al'umma ta kashi 75 cikin 100 ko kashi 80 cikin 100 suna mutuwa ne daga lokacin da aka haife su zuwa shekara 70. Kaɗan ne mutum bai fi 25 cikin 100 ba a al'ummar Manzo sallallahu alaihi wasallam suke keta shekara 80. Kaga wanda yake nuna mana kenan cewa sama shekara 80 ne duka rayuwa bayan balaga. Wataƙila kana yaro shekara 15 baka san me kake, bayan shekara 15 kin san me kike, da kin fara zama budurwa matashiya, kin fara sanin ciwon kanki. To daga shekara 15 din nan duk inda aka dora miki shekara 70, kin kai 85, shike mun kin gama rayuwa. To ashe rayuwar ka baki ɗaya ma mu ɗauke ta shekara 80 ta duniya muka zo. Wannan shekara 80 din dukkan da bata fi minti 15 ba ta rayuwar da za mu yi a lahira. To
domin Allah madaukakin sarki ai ranar tashin alkiyama kawai ya ce fi yawmin kana miqdaru 50 alfa sanatin, sai ce min mata uduna. A wata ranar da za ku tsaya gaban Allah, wanda shekarar yinin tashin alkiyama shekara 50,000 ce, irin shekarun da muke kirga to shekara 50,000. Shekara 50,000 kika ce a shekara 50,000 shekara 70 da kika yanzu a rayuwar duniya, kaga bai fi minti 15 ba a cikin rayuwar nan ta lahira ta shekara 50,000. Wato dududu abinda kika zo yi duniya shekara minti 15 ne ki koma ga ubangiji da rabbi sarki. A minti 15 ne da kike bata wannan lokacin da kika cewa akwai lokacin da za ki shakata, akwai lokacin da za ki more, akwai lokacin da za ki jira, akwai lokacin ma da za ki sake haƙƙi wannan. Shi yasa kun ga al'ummatan da suka gabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari, annabawan da suka gabata sun yi bayanin al'ummarsu, suka ce ma al'ummarsu mu fa akwai wata al'umma da za ta zo, suna da muke shekarun da za mu rinka yi shekara 80-70 kawai za mu rinka yi a duniya. Sai waɗannan bayan Allah na wannan suka ce kawai mutum ya shekara 70-80 a rayuwar duniya kuma ga Allah suka ce yi, sai suka ce to ai damu ne na tabbata shekara 80 kawai zan zo in yi a duniya, ko shakka babu in na shiga masallacin ina ibada ba na fitowa sai shekara 70 da ta ƙara. To me shekara 70 ne zan yi a duniya, wani kuma jin daɗi zan yi, wani sakewa zan yi, nawa ce shekara 70? Sau da su a lokacin mutum yana shekara 1000, mutum yana shekara 900, mutum yana shekara 800. Kaga aka ce ma wanda yake shekara 1000, yake shekara 800, yake shekara 500, aka zo aka ce ga wasu za su yi shekara 70-80, zai ga bai basu yi komai ba. Shi yasa muka samu asa abinda zai kara tabbatar da wannan cewa lokacin annabi Suleiman, wata mata ta kawo annabi Suleiman kara da Allah ya roƙa mata Allah ya taya ta da addu'a ya'yanta su daina mutuwa da wuri, wanda tana samun wani ya'yansu suna koma ga wani da wuri. Sai annabi Suleiman yake ce mata ya'yanki shekara nawa suke? Ita ce mafi girman su wanda yake mutuwa yana yaro shine wanda ya shekara 100, wani shekara 250, wani shekara 300 sai su mutu. Da Allah ka roƙa mun Allah, annabin Allah, ‘ya'yana su daina mutuwa da wuri, su daina roƙa. To kaga wancan al'ummatan haka suka rayu, sai mu muka zo a ƙarshen zamani kuma rayuwar mu ta ƙare. Aka ce shekara 80, shekara 90, da kin yi shekara 100 kin tashi daga aiki, duniyar kina zaune kawai. Shi yasa wani malami yake cewa rayuwar duniyar nan da kuke gani ga baki ɗayanta kamar mai suyan kosai ce. Ga baki ɗaya rayuwar duniyar nan kamar mai su 60 ce. In kika ɗauke shekarun balaga shekara 15, kika ɗauke shekarun bayan suma, duka jin daɗin da morewa shekara 60 ce. To shekara 60 din nan da aka haife ki zuwa ki shekara 60 kin gama, da kin kai shekara 60 din nan kin tambayi ɗan shekara 60 yadda da take tashi, in ta tashi daga bacci yanzu ba haka take jin jikinta. Yadda za ta zauna a ɓare ɗaya ma gefe kina bacci ki awa 3, in kin kai shekara 60 ba ki isa ba, duk bayan minti 20-30 sai kin canza wajen zama, wajen kwanciya, domin ƙashin ya gaji. Yadda ɗanki zai yi laifi ki bi shi a guje, ki kama shi ki dake shi, in kika kai shekara 60 sai dai ki yunkura haka ki komo ki zauna ki ce ku kamo min shi, ba za ki iya kai shi ba. Rayuwar kenan ta yi ta fara kare. Idan kika kai shekara 60 test na alewa da aka kawo miki sweet, kika je kika sa chocolate, kika sa ice cream kina da kike gani da wani menene duk wannan kayan makwalashe din nan, in kika sa su a baki kina yarinya za ki ji wani can zaki haƙƙiyar ki ta yi motsi. To da kin ji shekara 60 fa kin daina jin wannan, sai ki samu chocolate ki sa a baki, sai ki ji kamar dissa kika sa, babu wannan zaki
sai ka ga tsofaffi suna cewa wallahi duk kayan nan an rage musu da ba kamar da ba su san ba a rage musu ba, test ɗin bakin su ne ya tafi. Idan ki sai ki fama da glass in shekara 60, kunnen ki sai ana magana komai, domin ka'idar ce wa man nu'ammiru nunakkisuhu fil khalq. Allah ya ce wanda muka shekarar da shi muka tafi da shi to sai mun jirkita shi rayuwar halittarsa, wato sai mun dawo da halittarsa ta zama mai rauni, ta dawo wadda take a baya. Wannan yake nuna kenan gabaki ɗaya rayuwar shekara 60 ce. To a wannan shekara 60 din kamar yadda wani malamin yake ba mu misali, ya ce kamar mai tuya kosai ce. Lokacin da ta sa tanda kika sa kosai, kika sa manki ya soyu, manki ya yi zafi, kika ɗauko mai kosai ta ɗauko kulli ta jefa kosai, za ki ji ya ce cuyi, to wannan an haife ta kenan. Da zarar mai kosai ta sa a cikin kulli, ta sa kulli a cikin mai, ya ce cuyi, tana buƙatar wani lokuta ko dole ta tsaya zuwa wani lokaci minti 5 ko 6 ta juya shi ko in ta juya kosan gefen ma ya ƙara kuwa tana tsaye, me za ta yi? Ta ɗebe shi. To sai malam ya ce to wannan duk wanda ya shekara 30 to an juya shi kamar yadda mai kosai. Kina shekara 30 a duniya to ki tabbatar an juya ki, yanzu sai gefen zai. Kina ƙara cikin wata shekara 30 to an kin gama suruwa. In ma yadda mai kosan nan in bata cire kosan nan ba bayan wannan ƙoniya zai, to ke ma ko ba a ɗaure ki ba ƙoniya za ki koma tashi daga aiki. Ashe rayuwar da baki ɗayanta ba wani abu ce. Da ki zarar mutum ya ci shekara 30 a duniya ya ci rabin ta. Da zarar ki ƙara wata 30 in ma ba ki mutu ba to duk alamun mutuwa sai bayyana a jikin ki. Kanki kin san cewa yanzu kawai ƙarasa ake so. ‘Ya'yanki kanki da suke haifa haka suke cewa ko faɗa kika sai a koma gefe a fito daga ɗaki a ce sai gurin kaiwa babu ba a hankali ko sai rikicin su ba ne. San cewa ta fara su ba a bi a hankali dai a rabu lafiya. ‘Yarki da ta fi sanki da ɗanki da ya fi ƙaunarki abin da yake Allah ne a mun addu'a dai mu rabu lafiya. Wato kabari yake so ya kai ki. Saboda so yake ne lokacin da kika mutu zai ce to alhamdulillah mun rabu da bayan lafiya. Shi kenan rayuwar ta ƙare. To bayan wannan rayuwar shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kun fi duniya ka annaka ghaniyun aw abir sabil. Yace ka zama a duniya kamar bako matafi, sai yace aw abir sabil ko dan tafarki. Zama kamar bako ko dan tafarki. Kaga kenan a duniya me yake nufi? Manzala sallallahu alaihi wasallam yanda ya maida mana duniyar nan shine kamar yanzu daga nan Kano zan tafi Lagos, na shiga mota to sai na tafi ina tafiya zan je Lagos, sai na hada a Ilori, sai na tsaya a Ilori, na tsaya muka yi sallah azhar, muka yi sallar asar, muka hada, muka ci abinci, muka sha ruwa, muka tafi. To haka duniyar take. Wannan ya ga zamba na dan hutawa mu ci gaba da tafiya, maza Allah ya ce haka duniya take. Kuma ba ma ta kai haka ba wannan misalin da ne. Domin kika ɗauka yanzu daga Kano zan je Lagos, na tsaya a Ilori, akalla na yi tafiya awa 10 ko awa 10 ko awa 4 ma ko 5. Na tsaya zan yi minti 30 sannan in ƙarasa Lagos. To wannan minti 30 ɗin da zan yi wajen sallah bai kai rayuwar duniya ba. Dan rayuwar duniya yanzu da aka haife ni na tafi na yaga zango a duniya kenan, zan koma lahira. Rayuwar da zan yi in na shekara 100 shine na yi minti 30 din lahira. Na shekara 100 ke a duniya shine minti 30 din lahira. Dan haka kenan yanzu wannan rayuwar da za mu tattauna a kanta, ku sani ita ce rayuwa ta hakika, ita ce rayuwa ta tabbas, ita ce rayuwa ta wanda mutum zai fahimta. Duk wannan abin da kike a duniya da duk wannan kwalin da kike da gyare-gyaren ɗaki da gyare-gyaren ciki da ƙoƙarin sayan kayan sallah da ɗinke-ɗinke da shafe-shafe da markaɗe-markaɗe da cuɗe-cuɗe, duk wannan kina yi ne a cikin minti 30 ɗinki. Zubar da ba ku misali mafi karanci wanda za ku iya gane wa kan lafiya.
yanzu duk wanda ta zo ta ce miki ta yarda a mata ta goma shi alkhairi, a mata duk abin da take so ta yi, duk abin da take so ta more, ta sheƙe aya, ta yi abin da take so, ta kalli fina-finanta, ta kalli indiyanta, ta kalli ta karanta littattafanta, ta yi menene kawai abin ta yi abin da ta ga dama a duniya, ta tafi inda ta ga dama, ta tafi da saurayin ta shopping, ta tafi ta yi wa mutum da yadda take so, ta yi 5-star hotel, ta sauka, ta tafi beach, ta tafi duk wani event center da ake rawa, ta sha fata, ta sha lemo, ta yi rawa, ta yi girgiza a gaban maza, ta yi duk abin da ta ga dama. Amma wannan a kyale ta minti 30, amma kuma bayan ta gama wannan shekara 1000 a yi ta azabtar da ita a mata abin da aka ga dama. Wannan tana da hankali. Wanda ya yarda a bani daɗi minti 30, amma shekara 1000 kuma abin da kuka dama ku sani cikin wuta, ku da keri kuma duk abin da kuka dama. To duk wanda take rayuwar duniya fa a ma'ana fa abin da take cewa kenan, Allah minti 30 din nan da ka bani dama a duniya zan rayu, to kyale ni ba ruwana da dokokinka, ba ruwana da binka, ba ruwana da komai, zan yi abin da daga dama in sheƙi ayata in yi menene, in ya so shekara miliyan 100 da zan yi a lahira, wannan da abin da kuka dama ku je ku sani a wuta, ku da ke ni kuma je abin da kuke so. Wannan ba ta da hankali. Da haka kenan yanzu wannan rayuwar da muke da minti 30 da za ki shekara 60 ko 70, wannan ita ce rayuwar da za ki gina shekara miliyan 100 a wani hali za ta shiga. Ya kamata dukkan wannan ta shiga kwakwalwar mu. Wannan rayuwar da muke ta shekara 30 ko shekara 60 ko shekara 100 ma, muna yin ta ne don mu buɗe rayuwar da za mu shiga ta shekara miliyan 100 ko biliyan 100, domin idan kika mutu shi kenan aka tashi alkiyama, to baki san ranar babu rana har abadan abada. Har abadan abadan nan a wuta ne ko a aljanna, dole ɗayan biyu, dole ko dai a wuta ko a aljanna. Shi yasa da yawa malamin musulunci suke cewa rayuwa tana farawa ne bayan mutu. Yanzu wannan duk wasan yara ne. Ranar da aka ce ga mala'ikun mutuwa sun sauka za su daura ki, to a ranar za ki san yanzu za ki fara rayuwa, kuma wata irin rayuwa za ki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar da mutum ya je gargara, wato alamun mutuwa su zo su fara bayyana a cikin shi, komai ya ƙare kenan. Yanzu gidajen da kika bari, ɗakin ki, duk wani ɓata lokaci da kike yi na anko, wani ɓata lokaci da kike yi na tumaci, duk kika ɓatar da rayuwarki a aikin banza, yanzu ba duk basu da amfani, mutuwa zaki. Kuma yadda zaka gane muna da wata irin kwakwalwa a kanmu, yanzu sai ka samu yarinya mace budurwa ko mace matan aure ta yawo duk supermarket ɗin nan na garin nan, amma me take nema? Ta je kantin bari, ta je sabuwar kasuwa, ta je mudassir, ta je ina ne, ta je garba ƙarfe, ta je ina, tana ta yawo. Kawai abin da take nema fa a rayuwar ta, kun san me take nema? Gyale da zai yi macin da atamfar ko lesin da ta saya. Kawai tana neman takalmi da zai macin da jakar da ta saya. Za ta iya awa 4 da rana tana neman takalmi da jakar da zai macin da za ta fita ranar sallah, amma ba ta iya awa 1 ko awa 2 ba na sallah da ibada da zai macin ɗinta ranar mutuwa ta shiga aljanna, ba ta iya wani. Za ta tashi tun ƙarfe 4 tana yanke-yanke, soye-soye, faɓa-faɓa, dafa-dafe, ta yi awa 2 cir a gaban wuta da azumi tana aiki. Duk wannan aikin da take abin da za ta ci take yi, amma wannan matar da ta iya awa 2 a gaban wuta
wuta tana kwakwakwaɗe tana tuye-tuye da zafin azumi don ta ci, amma ba za ta iya awa biyu na ibada don ta je a ba ta abincin aljannar da ba ita ta dafa ba, ba ita ta soya ba, a kawo mata soyayyen yan shida da ruwa da komai, ba za ta iya awa biyu don wannan ba. Idan ka auna rayuwar da muke, inda mun san lahira da gaske, mun yi imani da gaske, to ɓata lokaci da muke yi a awanni domin gina rayuwar waɗannan na duniya, da mun ɓata fiye da wannan lokacin domin gina rayuwar ta lahira, domin ita ce tabbas. Ranar nan da za ki mutu, duk ‘ya'yanki da mijinki da kowa da kowa da yake kuka yake bakin ciki, ina tabbatar musu ba ‘ya'yanki suna bakin cikin ba me za ki tarar a lafiya. Abinda mijinki yake bakin ciki yake kuka, yanzu matata ta mutu, wace zan samu in ta kirkice makwafanta, shi yake bakin ciki. Yanzu matata da take taimaka ta rasu, wa zan samu ta yi min abin da matata za, shi ne bakin cikin mijinki. Shi yasa ana ta zuwa ana mishi ta'aziyya na sa'a wallahi da wahala, to ai haƙuri, yana ta kuka. Abin da yake tunanin wanda muka saba da ita ta rasu, yanzu wace zan samu mu saba da ita irin wannan. Ba wai yana kuka ne ba, yanzu matata ya ta ƙare da mala'ikun mutuwa a kabari, wannan an kyale ki da halinki. ‘Ya'yanki duk kukan da suke, mun daina ganin mama, yanzu za mu zo gidan nan, mu zo ɗakin nan ya yi duhu saboda ba mama. Wataƙila muna da wata matsala wajen da muke zuwa ta ba mu shawara, yanzu babu shawara. Wataƙila muna da wani, in tana da ɗan wani abu, ita za ta zo ta ɗan taimaka mana, yanzu babu. Kukan siris amfanin da kike musu yanzu babu, shi yasa ‘ya'yanki suke kuka, amma ba suna kuka ne ba yanzu ya mamanmu ya ta ƙare da mala'iku a gaba, wannan sun bar ke da aiki. Duk wani masoyinki ya tafi ya kyale ki, da faran an fara ɗebe tsammani da kake, shi ke mala'ikun mutuwa su sauka. Manzala sallallahu alaihi wasallam ce idan mala'ikun mutuwar nan suka sauka, kala biyu ne. Wanda ta yi kirki, ta ba Allah, ta yarda cewa rayuwar duniyar nan ba komai ba ce ba, ta yi haƙuri da ibtila'at, ta tsaya akan addinin Allah, ta jajirce, ta kori shedan ɗin da yake bunta yake ziga ta tsaya tsayin daka, ta yi bauta, ta bi Allah ko da ba ta so, ko zuciyar ta ba ta so. Kuma zala sallallahu alaihi wasallam za ta ga wasu, ya ce wasu mala'iku za su sauka, mala'ikun nan masu kyawun sifa wanda ba a taɓa ganin su, da rakiyar su dodo da mala'ikan mutuwa yana ɗauke da wani hankici wanda yake ƙanshi fiye da turaren miski, zai zo ya zauna, mala'iku su zauna. Tun daga nan za a fara miki sallama, ana albishi, madalla da rayuwarki. Wa nan gun su zauna su ciro ranki, a nan ne Allah ya ce wannan shi ma na shi ta zo, mala'iku su ta zo ranki a hankali. In suka ɗauka, a fito da ran, a sanya shi cikin wannan hankici mai cike da ƙanshi, a naɗe shi, a tafi sama da shi. Ana zuwa sama, mala'iku su ƙwanƙwasa sama ta farko, a ce wannan wane ne? Ran wancan yan gidan wani wanda tana ne. An ce a buɗe mata saboda mutum ne kirki ce, a ce an ce a buɗe mata, sai a buɗe mata sai ta tafi. Shi sa Allah ce cewa wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Arzikin ku daga sama ne, kuma da abin da aka ku alƙawari shi ne aljanna. Shi ne ran ya tafi. Wannan ran za a maida shi, duk wani daɗi da duk wani abu na rayuwa shi zai gamu da shi na aljanna. Sai ki ga kina kallon gangan jikin ki a ƙasa, ana wanke shi, ana mishi sutura, ana tafiya da shi, ana komai, kina kallo kuma kina jin abin da mutane suke cewa. So da ke an fitar da ran daga cikin gangan jiki.
kina kallo duk halin da ake ciki, kina ta burbushi, kina ta dariya, mutane suna ta kuka, kina ji wani da yake tsallan nisan abin da na samu wani kyau daɗi nake ji a tafi da shi. Idan kuwa kin sheƙe a yanki kin mai da duniya daga duniya sai Kaduna, ba wanda ya isa. Mijinki ma da aka ce yi mishi da'a, iyayen da aka ce yi musu da'a, su ne ba komai ba, za ki murmu da baki ki abin da kika gada ma. In mijinki ya miki kankara ki mishi na itace, in ya taɓo ki ki taɓo shi, ba abu, ba juriya, ba dagewa, ba kau da kai da yin afuwa. Ai ana ziga ki abubuwa, ai tsayayyen mata ce, ai ba ta barin kafa, ai duk wanda ya taɓa ta ga wance, ai akwai, ana ziga ki ke kina cin daɗi, ba ki da abubuwa, ba ki da adalci, kin yi abin da kike so, kin bai duniya a yi shagoliya. Duk wata cuwa-cuwa na a samu kuɗi da ke ake, duk wata ƙarya na ki samu, ƙaryar safe da ta rana, duk abin da ya zo a duniya wajen mijinki, to da ƙarya sai kin samu wani abu. Katin asibiti in ɗanki bai da lafiya sai kin samu wani abu a rashin lafiya. In za a yi biki sai kin samu wani abu, in za a yi suna sai kin samu wani abu, in ma komai kawai ki ci ki sha ki sutura ki gwangwaje kina yi. Kin zama to mai saɓon Allah dare da rana, annamimanci, hassada, gulma, yi da mutane, duk wani kaba'ir zunub, manya-manyan laifuka da musulunci ya hana sun yi kafatutu a cikin zuciyarki. Ba ki iya zama minti ɗaya sai kin zaɓi wance, sai kin yi da wance, sai kin ce wance ɗan ƙauye ce, wance bata iya, wance sha-sha-sha ce. In zama haka, to mala'ikun da za su sauko da mafi muni shi wancan mala'iku masu daraja sun sauko saboda ya yi abin kirki, yana ba taɓa ganin daga ganin ku baƙi ne na alkhairi, ke ku kina ganin wannan mala'ikun sun sauka cikin mummunan kaya da mummunan hali da tsabbu da igiyoyi da hankicin yana wari. Manzo Allah ya ce babu wani mushe da kai wannan hankicin wari, duk wajen ke kaɗai kike ji an ce daga ido ke ce su wane ne wannan daga ganin ku wasu mummunan baƙi ne masu albishir da shari ne kuka zo. Suka ce Allah ne ya turo mu da kiran sai zama wannan sa'atin nasa, sai rinka tsunkuran suna taso shi da ƙarfi, kina ihu ana matsa ki, kina kururuwa. Maza ce kowa yana jin wannan ihun naki banda mutum da anja. Akuyar da kika ɗaure tana can tana cewa wancan ta shiga uku, ba ta can tana yi tana kururuwa. Kujerun da kika tanada da kayan kallon da kika tanada duk suna ci, kina ihu. Za a fito da ke daga fara da kike mishi kullum canza fanti da ya kama da kujerun, gadai ya yi macin da kujerun, kayan labulan ya su kai kaza, kullum ta su kike ba ta ibadar Allah ba. Kyale-kyale duniya suna ciza a fito da ke, sannan su matse ran su fito da shi su sanya shi cikin wannan yana wari, cikin hankicin mai tsami mai ɗoyi, su tafi da shi sama a ce wace ce wannan ran waye, ran wancan ya ce ba a umarce mu buɗe ba, ku sake shi daga can, kayan bala'i kuke tafi da shi, ku kanku da kuka ɗauke shi kuka tafi sama, ai kun sha wahalar banza ne domin masifa ce kuka ɗauko. Su sake shi ya tarwatse daga sama ya faɗo cikin gangan jikinki, to daga nan barzahu ta fara. ‘Ya'yanki da iyalanki suna ta ihu, ke kuma kina kuka kina ihu, kina ba ku san mami na kara ba. A lokacin kina da awar a dawo da ke duniya, amma ina kuma duk abin da kika takama da shi, duk dolar ɗinki da duk les ɗinki ɗan 30,000, 75,000 da duk jankunan da sarƙoƙin dam ɗinki, wallahi a tamfa 'yar 3,000 ba za a barki a kai, ba za a kai ki da ita ba. Za a ce a so alawayyan ɗan 150, farin alawayya a nan da yake da shi, wanda mahaukaciya a garinku a kasuwa marar gata in ta mutu da shi za a kai. Mahaukaciya wanda bata da iyaye
bata da yan uwa ta mutu yanzu ana a rasa menene a ɗauko ta, shi dai wannan alawayyar za a kauta, shi za a sa matar gwamna, shi za a sa matar sarki, shi za a sa uwar gwamna, ita za a sa uwar sarki, shi za a sa ki. Ana kallon wannan a kamfofin naki da kika juyi, wanda in kika tashi selection in kika yi kwalliya sai ki wajen minti 10 kina kallo wacce za ki sa, ki daga lesin din nan, ki daga atamfan nan, ki ɗauko ki kara a jiki, ki kawo gyale ki kara, ki ɗauko jaka ki kara, duk wannan ba a ta taso. Kai waɗannan ma tuni daga cikin ƴan uwanki yayyanki da kannanki sun fara buki. Tun ana miki wanka wata tana nan tana tunani kai ko ni lesma da ta saya bai fi wata ɗaya ba ni da an dawo ni shi zan fara. Wata na da ko ta ɗan ɗase shi yace kan wacce tana nuna ana adana ɗan akokun nan ɗan akwatin nan da kika ajiye wani ana ta tana da shi yana ku kai shi a kulle saboda ya zama yanzu ba na ke za a raba mutane. Kowa abin da yake tunanin me zai samu, a miki wanka a saka ki cikin wannan ɗan yadin da dukansa bai fi 500, ya yi tsada ya kai 750. Shi kenan a nan na biki dangi da kowa ba wanda zai yi kwana da ke. Inda za ki mutu da ƙarfe 10 na dare a ce a bar gawar ki sai da safe, mijinki da kuke taruwa da ke in ba na gaske ba bai iya kwana da ke, sai dai a ce a nemo su ‘ya'yanki da kike gani suna ta haba su rogo su haɗa kan cinyar ki mama, wallahi gudun gawar ki suke ba sa iya ko. Yanzu kin zama a rushe, a kwantar da ke a kan tabarma a tsakar ɗaki, gadon da kike hawa a lokacin ba za a kora ki ba, a kan kafet a tsakar ɗaki nan za a ajiye ki, ko ma a ce ku kai ta wancan ɗakin a gyara ɗakin can da ake ajiye kaya ta kwana a can za a je a ajiye ki kan tabarma a shimfiɗe ki ana jiran ku ba a je a nemo tsohuwa a ce ku je ku zauna ita za ta kwana da ki. Shi kenan yanzu duk abin da kike takama da ke yaga take takama da shi a duniya daga wannan lokacin ya ƙare. Da wannan lokacin shi ne malamai suka ce an fara rayuwar barzakh. Rayuwar barzakh, domin duk abin da aka ce barzakh a larabci shi ne wani abu a tsakanin abubuwa guda. To me yasa aka cewa rayuwar lahirar nan da za ta fara barzakh? Aka ce an faɗa mata ne saboda ne, saboda gashi ga rayuwar lahira ga rayuwar duniya. Yanzu kin baro duniya, yanzu za ki zo lahira. To wannan zangon kafin a busa ƙaho na tashin alkiyama to shine albarzakh, wannan fitar da za ka. Wannan zaman da aka kwantar da ke kwanciya ce da kusan kanta. Shi sa da yawa daga cikin salafus salih idan aka zo aka iske su suna sallah da daddare, suna nafilfili ba sa bacci, a zo a ce wane ka huta min wa kanka ka yi bacci man. Ya ce ni za ku gaya bacci, akwai ranar bacci da za ka zo wanda ban san lokacin da ba, wataƙila shekarar 10,000 kafin a tashi alƙiyama ina bacci. Ku ƙyale ni yanzu wannan baccin na duniya in man targaɗe in hana shi wari in yi ibada don in yi wannan baccin mai kyau na shekara 10,000 ko miliyan ɗaya don ban san ranar da za a tashi ba. Ke sarkin bacci ba, kullum sallah asuba kina ji bacci nake ji, za ki ga bacci ai ba a yi komai ba, ki baccin ki kike yin sallah asuba a kan lokaci sai da rana. Akwai ranar da za ki yi baccin shekara miliyan 1, kuma in wannan baccin ya hana ki sallah to ba za ki iya bacci ba a can, cikin bala'i da masifa za ki shiga. Wannan ranar da aka jefa ki a cikin kabari shi ke nan fa lokacin rayuwar ki fara. Yanzu kin yi adamu da duniya ga baki ɗaya da duk abin da yake cikin duniya, gidajenki, a daidaita sahunki da ake miki haya, gwalagwalanki, a kamfofinki, mijinki, ‘ya'yanki, jikokinki, halanki, fridge ɗinki, difriza ɗinki, menene komai da kicin ɗinki yanzu kin yi baya da shi. An kai ki ina, an je an tona ƙasa ta baya, babu kowa a wajen, an
gina an ajiye ki da aka sa ki a cikin can ƙasa uwar ɗaki ba ma a ƙare ki haka ba sadda aka ba ka gingiciyar itace ko aka ɗora tufani wanda yake tsananin sanki shi ne zai ce ga wani kafacin a toshe kirin sannan masoyanki da kika fi so a duniya su za su fara tura ƙasa a binne ki shi ke a nan take ana gama binne ki wani ya fara amsa waya an gama ta take muna maka salamu alaikum muna makabarta yanzu za mu fito in na fito za ka da kai in an shi kaya shi ke nan an fara haka kowa ya dawo a zo zaman makoki ba fita take ake ba ana zama a makoki abinda suke jira a fito abinci su ci shi ke nan su yi ta hira samari ɗan ƴaƴanki matasa suna gefe suna ce da aka champion league manchester na lokaci kai an ci arsenal shi ke nan wallahi ƴaƴan da kika haifa a wajen a ranar da an yi awa hudu sun fara wannan hirar manya ƴan uwanki sun fara to kayan nan su zo an yi kaza shi ke nan a yi ta hirar duniya sai mai gaisuwa ya zo sannan sai a haka a ce wallahi sai a fara to Allah ji kanta mata buhu wallahi da an gama shi ke nan a shiga duniya yanzu an fara manta da ke kuma kina can mala'iku sun sauka za su tambaye ki jaraba da za a miki ta farko jarabawa ce wanda duk mai hankali ya kamata ya tsorata duk jarabawa da aka ce miki ga fashin a hannun shi za a miki kin san ba ita ce jarabawa ba yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yace za a ce mana marra man nabi duk waɗannan kin taɓa ganin jaraba da aka baki ansa duk jaraba da za a yi koyewa ake calculate yanzu aka zo ansa shi the question paper in aka zo SSE ko jam banki ake kai ta haɗo da 'yan sanda a haɗo da mene da a zo a raba ka gani to sai wannan tambayar aka ce ga ta za a tambaye ki kaza da kaza da kaza da kaza da kaza wa Allah zai tabbata yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah tabbatarki shine tauhidinki Allah ya ce Allah zai tabbatar da mu'minai a rayuwar duniya da wannan rayuwar ta lahira wanda kadai zai zaki iya amsa wannan tambayar shine da tauhidi mai tauhidi kadai zai ɗauka duk mai zuwa wajen boka ba ta amsa wannan tambayar duk mai zuwa wajen ɗan tsoro ko ɗan duba a je amso miki taimako a ɓatar da ke wallahi ba ki amsa wannan tambayar wanda zai iya amsa wannan tambayar kawai wane shi ne wanda yake da tauhidi domin Allah ya ce Allah zai tabbatar da waɗanda suka imani القول الثابت قول الثابت إنه شيء لا إله إلا الله لا إله إلا الله إذا كلمة التوحيد التوحيد كويس تبتا duk abin da zaki an zo an ziga ki mijinki ba za ki samu a wajenki ba sai kin samu taimako kin yi asarar lahirar ki saboda wani mijin ne miji ba kina bin shi kina girmama shi ne don ki samu lafiya in miji ya yi sanadiyyar rashin lahirar ki to bai da amfani to don me zan rasa lahira na don in samu shiga wajen miji me zai ba ni miji me zai asali dai ya ce ya fi suna sai kuma me san na shekara asali ya ce in ya zo da kaya ya hana kishiya kaya ba ni sai me na shekara nawa ne zai shekara 50 yana haka sama na shekara 50 ni ce gwal nake fitowa tsakar gida in yi abin da na ga dama in ya da magana an fi so na in na yi fushi ya rikice ya zo falo haji ya yi haƙuri kaza da kaza kyale wacce ya je hau wacce duk kayi to kin yi sharafin naki shekara 50 wannan shekara 50 ɗin ba ta fi minti 30 20 a lahira ba sai kuma kin gama duk abin da zaki gama ya soki duk abin da kika faɗa yana karkarwa yana yi yake yi sai me ko sai ki je ki
suke bayani ki da na sani. Shi yasa Allah ko ya saki a cikin suratul Maryam yace mana wa anzirhum yawmal hasarati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Yace ka gargaɗe su ya Nabi sallallahu alaihi wasallam yawmal hasarati, akwai ranar nadama, akwai ranar nadama, ranar da zaki ce wayyo Allah, ranar da zaki ce da na sani. idh qudiya al-amru, kuma an riga an yanke hukunci, kin gama rayuwa a duniya, kin yi duk abin da kika dama, yanzu babu u-turn, ba za ki dawo ki sake. Wa hum fi ghafla, yanzu kina gafalalliya, baki san Allah ba, kina abin da kika dama, baki yi imani ba, kina ganin duk abin nan da ake faɗa tatsuniya ne. To yanzu gashi ya kin ga azaban ko anan, tun daga nan mala'iku suka tambaye ki baki amsa ba, za a fara casa ki. Marrabuki, baki ba Allah ba ki tafi, sai da kice la adri, to ban sani ba. Shike nan daga nan za a fara miki bulala. Sun zo dama da guduma irin ta wuta din, idan aka daki mutum sai ya tafi tsakiyar ƙasa kin tafi har ƙasa ta bakwai, sannan ƙasa ta ƙara matso ki ta fito da ke, su ƙara miki tambaya ta. Baki amsa maka baki ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace daga nan kuma sai ayi wayari, yanda kuka ga ana ajiye central AC a waje tana hutar da zafi, a taho da wata roba a shigo da ita a sa ta ana ta rinka ba da sanyi. To ke wannan robar da za a yi wayarin din daga wutar jahannama ake yi, sai a haska wa mutum sai ya ga azaba iya ganinsa, munin da bai taɓa gani ba. To shi ke sai kuma wani mummunan mutum, kurma, mara gani, kuturu, makaho, yana wari, ya shigo da gudumarsa bayan da zai yi. Kina ihu ki ce kai kuma wane ne? Sai ne mummunan aikin ki ne da kika aikata, taɓargazan ki, zage-zagen ki ne da ashariyar ki, ke ta alfarmar Allah ce. Duk abu da shan kwayanki da kike yi ne, luwaɗi ko malugo ko zina da kike tuni ne, cin riba da kike ne duk wannan mummunan aikin da kike yi a duniya shi aka sana'anta ya zama ni. Haka ni ne abokin zaman ki har zuwa ranar tashin alkiyama, kuma idan tashin alkiyama ya yi, ni zan miki jagora har zuwa gidan wuta. To daga nan musiba ta fara ke. Daga wannan lokaci da mutum ya ga haka, shikenan ƙarya ta ƙare, wayo ya ƙare, dabara ya ƙare, babu wani, babu suwanci, ina suwa ne, shikenan mutum ya shiga musiba. Amma wacce ta ba Allah ta yi haƙuri, ta ƙauracewa dukkan manyan zunubai, ta bi Ubangiji madaukakin sarki, to Allah madaukakin sarki da mala'ikun nan sun tambaye ta, Allah zai ba ta amsa. Saboda ta yi tauki, ta kiyaye, marrabuki ki ce rabbi Allah, ki amsa dukkan tambayoyin da za a miki. Daga nan sai albishir, zala sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wani mutum badaran mafi kyawun halitta yana kanshi sai ya zo, sai a yi wayarin daga gidan aljanna, sai ki ga wannan farfajiyar kabarin ta zama wani katon falo da kujeru da kayan marmari da komai. Wannan mutumin ya zo yana kanshi da menene, ce kai kuma wane ne? Daga gari kana tafiya da albishir ɗin alkhairi. Ya ce ne ayyukanki na gari, sallarki, azuminki, sadakarki, zumuncinki, yafiyarki, kyautarki, duk abubuwan da kike yi ne Allah ya dunkule ya sana'antar da ni na zama haka. Za mu ci gaba da rayuwa da ke cikin daɗi, cikin kwanciyar hankali, cikin jin daɗi. Kuma a wannan rayuwar shi ke nan, to wannan kin gama samun rayuwar duniya, rayuwar lahira ta gaske. Kin bar duk wani bala'in duniya, sai ka ji kina da'awar ina ma tun ba yau ba Allah ya ɗauki raina na zo na iske na bar wannan wahalar ta duniya. Ranar duniya da
masifar duniya da ɓacin ran wani da wane ne ina ma tun na zo nan ga wajen hutawa. Wani abu daɗi da za ki haɗu da shi duk ɗan uwanki da suka shiga aljanna wanda suka mutu to a lokacin sai kin gan su za a zo a ce ai wancan ta zo ina wane, za su zo ɗan uwanki gabaki ɗaya suna tambayar ki. In suka ce za a yi ta tambayar ki mutanen da suka baro, wato kamar wanki ya mutu shekara 20 baya, to wani kuma ya mutu kanansa ya mutu shekara 10 baya, ke kuma kin mutu yau, to wani in ya ganki wani sai in shi kanan nashi bai zo aljanna ba, to wani nashi zai tambaye ki ina wane, ya riga da mutuwa don shekara 10 a to bai zo ba, to yana wuta ke. Za a ta tambaye ki wanda duk ɗan uwanki da suka mutu shekaru 50, 20, 30 duk wanda suka bari a duniya za su yi ta tambaye su ina wane, duk wanda aka ce ba su gani ba, amma ai in kuma yana aljanna za a ce miki yanzu zai zo wani, za ku zo ku gansu. Wannan rayuwa kamar yadda na faɗa muku, to daga lokacin ta fara za a yi zaman barzakhu cikin daɗi ko cikin musiba, Allah kaɗai ya san me. Ba wanda ya isa yanzu duk tun lokacin annabi Adam wanda suka mutu fa har zuwa yau suna barzakh din nan. Sa annabi Idris, sa annabi Nuh, sa annabi Ibrahim, sa annabi Ishaq, su wane ne duk suna wannan fatara, suna jiran ranar da za a musa kaho. To yanzu dan Allah ko mutuwan komawar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 1400 da wani abu zuwa yanzu, shekara in aka kwatanta da rayuwar ki ta yanzu ko ba nawa ce, a shekarar ki 60 in aka lissafa ta da shekara 1400 da wani abu ba ta fi 5% ba ma ta kai ba. Zaman barzakhu kawai baki san iyakar shi ba, amma kin zo yanzu kina ɓata lokacinki akan wannan rayuwar da za ta tashi. Kin zo kina ɓata rayuwarki har kina fushi, ana iya haƙuri kina wallahi ba zan haƙura ba. Shi yasa duk mutumin kirki mai san aljanna sai ki gan shi da sauƙin hali, kowa yana iya taka shi, ana kai gallawance kai mata abin da ka ga dama. Mai haƙuri ce saboda mai ce me yasa ta yi haƙuri, ta san rayuwar ba nan ba ce. Ko ɗanki ko mijinki baki buɗe baki ki ce mishi sai a ladar, saboda kin san me ya ladar. Dole in kin san menene lahira, duk wani masoyinki in ya miki laifi ki kirawo shi ki ce wani kamun kaza amma na yafi ma da Allah a guji gaba. Amma duk wanda zaki ce ni da kai sai a lahira an mana hisabi, to baki san me ya lahira ba. Don ko makiyinki kika gan shi bala'i cikin lahira sai kin tausaya mishi, kin nemi a ɗauke shi, barazana mijinki ko ɗanki ko ƴar uwanki. Dan me zaki ce sai a lahira, na yafe ma a nan duniya. Duk mijin da zai kalli matarsa ya ce wancan abin nan da kika nuna sai a lahira sai Allah, to ba san ɗauke. Ya kamata ya ce wancan abin da kika nuna na yafe miki, saboda ba zan so a lahira ba, don ko makiyinka ba za ka zo shiga cikin wannan bala'in da masifa. Wutan nan da za ka yi wa yarin da kabarin mutum shi kaɗai kafin ma tashin alkiyama ya isa. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wata irin wuta ce. Wutan lahira sanda aka kasa ta 70,000 aka ɗauki ɗayar aka saka ta koguna 70,000 aka wanke ta, sannan aka kasa ta 70,000 ita ɗayar aka ɗauko ɗaya. Manzo Allah ya ce ita ce a duniya duk wannan bama-baman da wannan gobarar da wannan wutar da muke gani ita ce. Kuma ta kun fi kowa sanin wuta, in kika sa ɗan yatsa ki a risho ko a menene ya kike ci, to wannan ba a yi komai ba fa. To dan me zaka so ko makiyin kai shiga wannan? Barazana masoyanka, ƴaƴanki ki ce musu tsakanina da ku sai a lahira, mijinki da ƴan uwanki sai baki musu adalci. Ya kamata ki buɗe baki ki ce na yafe maka, amma ya kamata dai a daina kaza, a daina kaza, a daina kaza.
wannan rayuwar da za mu yi shekara miliyoyi ba wanda ya isa ya faɗa miki shekara nawa ne barzan, kawai sai shekarar da Allah ya busa ƙaho. Da an busa ƙaho kuma to ma'ana sa'iku wa shahid, kina fitowa daga kabari daman ga ɗan jagoranki. A lokacin kowa zai tashi tsirara kuntu yadda mahaifiyarsa ta haife shi tumbur, ba takalmi ba sutura. na Aisha ta cewa manzo sallallahu alaihi wasallam maza da mata sirkai ne mu da sirkanmu da ƴaƴanmu duk mu tashi tsirara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha abin ya fice, ai ba ka sanin wanda yake kusa da kai. Ai in kaga ana kallo ma waje aka samu, in bala'i yayi bala'i ba a sa kallo, ai ba ki san ma namiji ne ko mace ba. Ko a wannan ranar da za a kusa ƙaho mu fito daga kabari ba kya tuna kowa. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce waje uku ba kya tuna babanki, ba kya tuna mijinki, ba kya tuna yayanki. Wajen farko lokacin da aka kusa kika fito, domin a lokacin za ki fito guntu kina zaton iya za ka yi. Da lokacin da za a yi hisabi da kuma lokacin da za a kai karatu sirati, wannan duk ba kya tuna kowa, nafsi nafsi kowa yake. Domin a lokacin duk wata dangantaka ta yanki, ba wani dangantaka. Na'urar da in kika ga mahaifinki ko mahaifiyarki ko mijinki ya shiga bala'i za ki ji babu daɗi, Allah ya cire programming, za ki ji ana dukan mahaifiyarki a wuta amma ba za ki ji komai ba, ko gezau ba za ki ji ba. Haka babanki, haka kadanki, sai dai ma ki ce makiyan Allah ne. So da ranar la'an saba mai ido kuma wala ya ta sa Allah ya ce ranar nan babu nasaba, ko ba wanda yake tambayar wani. Inda za ki gama babanki ya ɗauko masifa sai dai ki roƙi ki ɓoye ya wuce don kai jaza miki. Idan ne ranar da za ku yi baran-baran da kowa a kan shi kuma ki samu Allah, ranar da mijin ba zai iya miki wani abu ba kuma a kan shi ki samu Allah don ya fusata ki, ke ma sai ki ce bari ki fusata shi ki yi mishi abin da ku tafi wuta tare. Don me ba za ki haƙuri ba na ɗan lokaci? Don me iyayenki ba za ki haƙuri da su ba na ɗan lokaci? Don me mutane kishiyarki ba za ki haƙuri da ita ba na ɗan lokaci, na 'yan shekaru? Kar ta jaza miki, kina zaman ki a kawo kishiya a zo a zige ki, ai a shirye ta zo, ke ma ki shirya, kawai ki tashi ki bi malama, shikenan ta jefa ki wuta. Ta zo duk shirin da za ta yi ta shirya, ta yi duk abin da ta zo ta kwace gidan, sai abin da ta ce, sai me shekara nawa ce, 30 ce, 40, 50, ta je ta gane kuranta. Mai hankali babban lissafi yake ba karami ba. Lissafin da nake lissafin lahira ake, lissafin in na haɗu da ubangiji na me zan same shi, ba lissafin yau ba, yau ɗin nan da zai ƙare ba, wannan lissafin ake. Kaga daga nan gun mutum zai gane kuransa. Duk wata ƙarya da cuwa-cuwa ta ƙare ranar da aka tashi, za a tafi hisabi. To kaga kenan wannan yake nuna mana kenan babban haɗarin da yake gabanmu, da baƙin cikin da yake gabanmu, da masifar da take gabanmu, ita ya kamata mu rinka tunani. Shi yasa wani malami yake cewa ba wata babban musiba da babban bala'in da yake gaban kowane musulmi irin abubuwa guda biyu ne. Ranar farko ranar mutuwarki, rana ta biyu ranar da za a tashe ki, domin gida biyu ne. In aka duba wuta ba a ganki ba, kina aljanna. In aka duba aljanna ba a ganki ba, kina da wuta, kina wuta. Kuma duk wanda ya samu matsala, ko da kina da tauhidi, kina da imani, sabanki ya sa aka yanke miki, je ki minti ɗaya a wuta, abinda yake nufi je ki shekara 50 ko 30 a cikin wuta. Shi yasa Allah da kansa ya ce wa ma asbarahum ala nar, shi bai ga yadda za a hakura
wani irin haƙuri mutum zai yi a cikin wuta. wallahi sai dole, sai dai ba yadda za ki yi shi ne za ki haƙura ki yi awa ki yi minti ɗaya a cikin wuta. to ko wutar duniya aka ce ku sa ta a obin ɗin nan da kuke soye-soye kuke gashe-gashe, a yi ƙato a ce ku sa ta yi minti 5 a fito da ita, a yaya za a fito da ke? to barantana wannan ba komai ba ne. shi yasa mai hankali, mai tunani, calculation ɗinta, lissafinta shine ya zan gama da wannan rayuwar lafiya, in samu Allah lafiya. duk wani abin da shi tarkon shaidan da zai nuna min rayuwar nan duniya jin daɗi yake da gwangwajewa, duk wani tarkon shaidan da zai nuna min cewa in yi abin da na ga dama, in bi kyale-kyalen duniya. menene duniya? shahawat, zuyina linnasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal harth. sai Allah ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul thawab ko husnul ma'ab. Allah madaukakin sarki yace abinda aka yi na kawar zuyina linnasi hubbu shahawat, sha'awa ne. sha'awa aka zayyana mana a cikin zuciyarmu. ina so in shiga mota mai kyau, in shiga gida mai kyau, in hau in ci abinci mai kyau, in yi kaza in yi kaza in yi kaza. kullum burina hubbu shahawati. na kwanta bacci ba lahira nake tunani ba, ya zan samu kaza, ya zan samu kaza, ya zan ci kaza, ya zan ci kaza, ya zan hau kaza, ya zan hau kaza. daula da duniya kawai ita ce a gabana, babu Allah. gani nake wannan rayuwar da nake yi gabaki daya ita ce. da haka duk yadda zan yi mai cuwa-cuwa don in ji daɗi zan yi. ni dai a ce na sa a tamfa, na je gidan biki ba wanda ya kai a tamfa ta holland aure ta sa, ailes kaza ta sa, na sa gwalagwalai a nan a hannu a wuya, ina zuwa na yi maza na cire hijabi na, in gale ne na yadda shi, ina ta haka a gidan biki, ina kayan za a ɗauko duk ana ganin gwalagwalai ni mai gwalce. na je na kashe zuciyar talakawa. ga fa mata, ku gafara ku ga inda mata suke. kai kuma talaka da baki jin tsoron Allah ki ta kallon wannan kyale-kyalen duniya, kina cewa mun rako mutane duniya. wallahi duk wanda ta kalli wata ta ce ta rako mutane duniya, wallahi ta zaki Allah, bata ga ni'imar da Allah ya yi. ai abin da zaki kalla kawai a duniya ki yi sha'awa, ki ce kin rako mutane duniya, ki kalli ibada da tsoron Allah, amma ba wannan bazzan duniyar ba da ƙazanta ce. yawanci wanda suke cikin ta ma wuta ce suke ci balbal ba ki sani ba. wanda ya tsafi ya samu kuɗi, wanda ya zama shugaba, ma'aikacin gwamnati, darakta, famanan sakatare, kwamishina, ya sace kuɗin al'umma, wata dukiya ce wannan. yau mai yuhuma alaiha fi nari jahannama fatukuwa bi hajimahu wa junubu. ranar da za a tara gwalagwalan da dukiyar da atamfofi a maida su dutsen guga na wuta. Allah ya ce a rinka goge gefen gabansu da bayansu da gefunansu, haka za a rinka murza musu, ana cewa ku ɗanɗani abin da kuka ajiye kuka tara. me amfani wannan dukiya? fa zuqu ma kuntum taknizun. ku tantaki bala'in taskar da kuka yi kuka saci kuɗin mutane. me amfani wannan dukiya? shi mumini ba wani abu da duniya da yake birke shi illa tsoron Allah da aikin addini. amma da kin ga wata cikin hijabi, cikin niqabi da sallah, mai taka tsantsan menene, to ita zaki sha'awa. manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin ai wani jariri wanda yana kan nonon cinyar mahaifiyarsa yana shan nono. sai wani mutum ya zo wucewa a cikin abun hawa wanda ya fi kowanne kyau, kyakkyawan abun hawa da sutura mai kyau da kuyangi mai kuɗi miloniya, ana ta gaishe shi. sai matar ta kalli mutumin ta ce kai Allah sa ɗan na ya zama wannan. sai jaririn ya saki nono ya kalle shi ya ce kar Allah ya sa in zama irin wannan. sai ga wata kuya tana ihu tana la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, ana dukanta. sai uwar ta kalli budurwar ta ce kar Allah ya sa ɗana ɗin nan ya zama irin wannan. sai yaron ya saki nonon ya kalle ta
ya ce Allah ya sa in zama irin wannan. Sai baba take tambayar jariri yana magana, ko me yasa kai kike faɗa haka? Ya ce wancan da kika gani kuɗin haram ne ya tara, mai girman kai ne, kadan me zaki ce in zama irin shi? Mai amfanin kuɗin haram ko me aka samu? Duk gidan da aka yi da duk ƙawata gidan da aka yi da duk atamfar da aka sa da duk les ɗin da aka sa da duk motar da aka shigo in ta haramce mai amfaninta. Wannan kuma budurwar da kin ga ana jin zaune mutuniyar arziki ce ta kirki, sharri aka mata, amma mutuniyar kirki ce. Shi yasa nayi addu'a Allah madaukakin sarki ya sa in zama ita. Ashe ba zahiri ake kallo ba, ba ni'imar zahiri ake kallo ba, imani da addini shi yake burge mutum ke kwaikwayon mutum. Amma yanzu duniyar mu ta zama maddiya, materialism. In kika sama a tambar mai kyau da lesin mai kyau da menene kika je gidan biki yanzu zaki ga kawaye da Allah ba ni nan baki da kawai dan bala'i wai an ganki da nima ba san daga ina waje kika samu ba, shikenan kowa haba sau da kina da sau da ba Allah a zukatan mutane. Yan uwanki su rinka ɗoruruwa gidanki, amma Allah ya yi talaka duk sallanki duk imani a kalli goshinki ga tsayuwar daraja komai, amma ba ki da kuɗi ba wanda ma zai kalle ki zo gidan biki da wayarki irin yan danna din nan yan 3,000 ba wanda zai ce mu ga wayar ya nan baki, amma abin da ake so ki zo da iPhone ki ta haka hal ana zuwa wannan wani model ce wallahi 11 ce ai kaza shikenan. Zalika mablughuhum min al-ilm. Yan duniya ne ba abin da suke so sai duniya. Wata tana ta kallon ki in kika kasan zanen ki take kallo ta gani aka wata irin atamfa ce. Me wannan wanda tsabar san duniya. Shi sa duk lokacin da mutane suka zama duniya ita ce a gaban su, ita suke nema, to lahira za ta kulle musu. Duk lokacin da lahira ce a gabanki to za ki ga duniya ba ta ɗauke ta batun komai ba. Saboda menene duniyar nan da tana da wani wazan matsayi a wajen Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kafiri bai kurba ɗaya ta ruwa ba, amma ba ta da matsayi. To menene za ta ɗauke mu hana mu bautar Allah? Menene za ta burge mu? Lokaci ya yi. Menene za ta burge mu? Duk da yake awa ɗaya aka sa, kuma awa ɗaya hakika ta yi, don haka wataƙila muka zo tambayoyi za mu faɗa abubuwan da ba mu faɗa ba a gaba, don ba na so mu wuce lokaci. Allah madaukakin sarki abinda muka faɗa ɗin nan Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka kuskure ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da wannan karantarwa da aka yi mana. Kasancewar dukkanin mu'amurni rayuwar ƙarshen dai destination ɗin ko inda za a je dai shine dai lahiran nan. Alhamdulillah a cikin wannan awa mai albarka mana yi mana wa'azi mai shiga jiki, don sai mana ya sa kawai da ji da kawai kamar ba mutum ba, saboda abubuwan da yawa tafiyar da yawa ga duk wanda yake da hankali malam ya ja hankali, malam ya tunatar cewa ya kamata mu taƙaita mai tsoroci abu da za mu tafi wancan babban gida da shi, cewa ta inda malam ya kwatanta cewa in ma ka shekara 200 kuma 30 ba kai na rayuwar lafiya. Abin nan ya ban tsoro sosai da yadda muke ɗaukar rayuwa, muna ɗaukar ta da yawa, kuma musamman iyaye 'yan uwa mata suna ɗaukar gyale-gyalen duniyar da yawa, wanda amma saboda su ɗan gyale-gyale ne, saboda haka lokacin da gyale-gyale yake za ka gaina burge mace illa ma rahimahullah, sai wanda kawai Allah ya so da rahama. Daga ciki su ne wa'anda kawai za ka ga Allah ya sa suna tunanin lahira, za ka suna takaitawa, domin akwai su ga kunan kun zo karatu, kun zo domin ku ji wa'azi, kaga lallai kun takaita. Tunda wata ta ga dama yanzu tana nan tana bacci ko tana jujjuya wata tasha nan wadda mata suke yawan kalla,
duk wanda ya mutu kai fa taka ta kare. Allah ya ban tsoro sosai da wannan abu cewa miji yana tunanin kawai yanzu wata wadda take tare mai wasu responsibility ta tafi, kuma hakikanin gaskiya haka ne. Ba wai tunanin me za ka je ka tarar gaskiya haka fi yi ba, a'a kawai tunanin wani masoyi ya tafi ake yi cewa yau an rabu da masoyi. in kuma dama wanda ba a so ne shi kenan fa ni'ma kawai shi kenan a ya tafi ko ta tafi mun huta. To malam yi mana wani wa'azi a nan cewa masani bayan an mutu duk kyale-kyalen da kai ne ka koma cikin littafani, daga littafani sai tambayar kabari cewa in dai kin mutu kina zuwa wurin boka, kina shirka ko kina wasu abubuwa wanda zunubinsu shirka ne, kina kan wata aƙida wadda aƙidar shirka ce wannan aƙida, to ki sani ba ma za ki iya ansa tambayar ba. To tun daga nan an samu matsala. ‘Ya'yan uwa, iyaye na mata, mu lura da wannan janibi na shirka. Shirka kuma tana nan da yawa, kashi-kashi, malamai suna ta mana bayani. Mu koma makaranta, mu duba littattafai domin mu san me haƙiƙanin shirka. Menene in na yi shi shirka ne? Simple definition da wani yake badawa cewa shirka shine duk wani haƙƙi na wanda haƙƙin Allah ne kawai yake yi, ka ɗauka ka kai wa wani ya ma shirka ne. A takaicen takaicewa, duk wani haƙƙi da ka san mutum baya iya yin shi sai Allah, sai ka ɗauka ka kai wa wani ko wata ka ce a yi maka, wannan nau'i ne na shirka. Abubuwa da yawa, bauta Allah kawai za a bauta. Kina buƙatar mijinki ku zauna lafiya, Allah za ki tashi da daddare ma sai ki ji kina ta gaya wata ai kaza ku yi awa 2-3 kuna hira, kina gaya mata matsalolinki, ki tashi ki gaya wa Ar-Rahman mana da daddare, ki rabin awa kina gaya mai, ya Allah kai ke juye zuciya, Allah ka juye zuciya shi mu zauna lafiya. Ki ga babban matsalar da malamai sukan yawan gaya mana a nan shine ba ma yaƙini ga Ubangiji. Mun yi addu'a muna raba wuta biyu, ba ma yadda mu sakankance, na gaya wa Allah kuma amma da zan ɗan je wurin malami na. Ku dan me a tsaya tsiriya Allah shi kaɗai ma, cewa Allah ka kake juya zuciya, Allah juya mai shi, sai kiga Allah ya baki shi har ‘yan uwa suna cewa mijinta ce, nan ko ba mijinta ce ba. Kuna zaune lafiya ne, kina mai abin da yake so, to shi ma zai miki abin da kike so. Haka ne, in kai mun zamma, kai min kirki zan miki kirki, baki min kirki ba zan miki kirki ba. Saboda haka ai hali na gari, kuma kamar yadda malam ya faɗa cewa akwai tashin hankali. Tun a kabari an jono miki wayar ɗin azabar da za ki ɗanɗana ta lahira, zama kina cikin musiba. Azabar kin fara ta tun daga kabari, akwai musiba. Sai dai wadda ta yi aiki na alkhairi ta kasance ta gari, ita kuma sai a yi mata wayarin ɗin ni'ima ta aljanna, ya zama ta kabarinta amma kamar tana aljanna ne, sai dai kawai ba ta shiga bane saboda ba a yi hisabi ba, face ta shiga. Mana yana faɗa mana wani abu cewa sauƙin hali, ki zama mace mai sauƙin hali, ba mace mai ƙafafa ba, da cewa in kin zo daga kin zo, kuma sunna ta mace ba ma mace ba, sunna ta ɗan adam. Ɗan adam baya son mai kaushin hali, ɗan adam baya son mai jin kai. Kina cewa za a fara gata nan, ba za ka zarce gata nan, wai ita wai sai an ce. Kina fara za ki sa su yi ta ɗaukar zunubi, suna ta yi da ke, suna cewa ga kinan kin taho. Saboda haka ma yana ce mana sauƙin hali ɗabi'a ce ta mu'minai. Ki kasance mai sauƙin hali, yadda in kin tafi ƴaƴanki za su yi kuka, al'umma za su ji maraici na cewa wance karimiya ce, wance ta tafi. Abu na ƙarshe shi ne malam ya ce a matsayin mutum na mumini, musulmi mumini, kada ƙyale-ƙyalen wannan rayuwar ya burge ka. Kada ki ji cewa wai Allah sarki mu Allah bai mana ba, wallahi ya yi miki ƴar uwa da ya yi miki musulma. A nan ƙasar tamu ta Hausa, Allah ya yi ku lokacin da ku zo lokacin maguzanci ba, da mace bata san ma cikakkiyar sutura ba,
maza suna yawo da bantai, mata na sa ganye suna tafiya, ana wannan rayuwar ta maguzanci. Kuka zo lokacin da hijabi ya zo, kuna auren ku ake ba kawai daukan ku ake a tafi da kuwa. Wannan ni'ima ce, musulunci ya kawo ku wannan. Saboda haka kamar yadda sai na Umar yake cewa in dai mun bar addinin nan za mu kaskanta, to mu rike addinin nan wallahi shine mutuncin mu, ba kyale-kyalen ba. Saboda kyale-kyalen an yi kin san makoma, in an yi kyale-kyale kin san makoma. In yanzu ta sa duk abin da ta sa, ta yi duk abin da ta yi, ta shiga gida da ta shiga, to kin san me makomata? La'alla da za a nuna miki makomata sai ki tausaya mata, saboda me ta sau hanya, ta kauce hanya. La'alla ke kuma da ke ganin cewa kullum kina karatun Qur'ani, kullum ibada, mijin ma ba kullum ake cin abinci sosai sau uku ba, sau ɗaya sau biyu haka ake cin abinci, da wahala. La'alla da Allah ya nuna miki gidanki na aljanna, da kin ƙara kafewa ki ce Allah ka ban mu a nan domin mu je mu samu wancan gida. Saboda sautari wani lokacin wadata ta kan sa ɗan adam illa man rahimallah, sai wanda Allah ya kiyaye, wadata tana sa ɗan adam ya kauce daga bin Allah. La'alla wani ba fasikanci zai ba, ba fajirci zai ba, amma da in yana yin sallah yana nafila guda 100, nafila 50 a rana, sai kaga Allah ya sa ya iya yin sallah farilla 2 a jami'i, saboda yanzu cikin wadata ake. Ana mitin can, ana kasuwanci can, ana wani abu can, saboda haka bai da time na yi mota wa ubangiji. Saboda haka mu kiyaye sharri na wadata, mu haƙura da abin da Allah ya bamu. Kowa Allah yana ba shi daidai shi, kuma akwai haƙurƙurtar da mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa babu wata rai da za ta mutu sai ta ƙare rabanta kaf. Duk abin da Allah ya kashar zaki a rayuwa, wallahi ɗan uwa ki kwantar da hankalinki sai kin yi shi kafin ki mutu. Saboda haka in dai har akwai wannan, to dan me za ka tada hankali? Allah ya taimake mu, ya karbi ibadun mu. Naga akwai yan tambayoyi, za mu dan ba wa malam ya amsa kafin addu'a insha Allah. Daga cikin tambaya akwai mai tambaya tana cewa Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya sa mu aiki da abin da muka yi. Don Allah malam a yi tunatarwa akan irin hijabin da ake ɗinkawa mara fasali da dacewa da shari'a, cewa wato a yi faɗakarwa ga irin hijabai da mata suke sawa mara fasali, cewa ga kuma ado a jikin shi, ga kuma shek an mai shek mai kyau, da wasu matan ba sa sanin kowane irin hijabin da ya kamata sai su siya su da 'ya'yansu su dinga sakawa. Ina ga wannan kenan take magana a ja hankali akan hijabi da mata kansa wanda yake mai shek da kuma ado a jiki. Na ko shakka babu, duk wani ba a kiransa hijabi. Wannan abu da kuke sa ba sunansa hijabi ba. In kika ji an ce hijabi, to siffofi gare shi, ba wai kawai in ɗauki duk wani abu ne wannan wanda zan sa in sa hannu in sa yau shi ne hijabi. A ba shi ne. In aka ce wannan sitirar mace ce ta musulunci, libasul mar'a, sitirar ta musulunci shine wanda ya cika wannan sharaɗai da aka lissafa. Na farko, kai ya kama jiki. Duk abin da ya kama jikin mace za a iya ganin surarta ga yadda take, to wannan ba shiga musulunci ba ce ba. Ko da kuwa tana ganin ta sa a baya, ta sa menene, wannan duk ba hijabi ta sa. Kuma kai ya zama mai shara-shara. In ta sa mai shara-shara ba a kiransa hijabi. Kai ya zama na ado wanda zai ɗau hankali, wanda idan mutane su gani su ce ga wani design ya kamata mu kalle shi, to kai ya zama haka. To duk waɗannan su ne siffofi da aka yi. Ba ruwan shari'a da cewa ga abin da kika sa. Ko matan mu na da suke sa zane uku din nan a tamfa katuwa, wannan hijabi ne, domin sun lullube jikinsu. Matan da muka sani muna yara ba mu san wannan hijaban ba. Abinda muka sani mace ta sa zane, ta sa riga, ta ɗaura ƙaton zane, ta rufe haka, ya rufe garin, wannan hijabi. Don haka kan mu yaudari cewa in mun sa wannan, duk wanda ta sa wani abu da zai bayyana jikinta
ko shara-shara ko ado ko libasu shuhura ta sa a matsayin wani jikinta ta rufe jikinta ko ta san cewa wannan ba hijabi ta sa tana cikin abubuwan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sulfan min ahli nari lam arahu ma kafa akwai sifofin sannafin mutane guda biyu tawagan mutane guda biyu ya ce yan wuta ne ban su ba nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mu'minatun akwai matan da suke sa tufafi amma kamar a tsirara suna tafiya suna rangwada suna koya wa mutane yadda ake tafiya rangwada a wajensu ake koya sanaban tafiya mata ma a wajensu suke koya ga yadda ake tafiya ya ce rubusu hunna ka asnimatil bukhlu ba ma'ina kansu za ka gan shi ya yi tozo kamar tozon rakumi da ya karkace sun sa cuci maza sun sa gyale sun sa menene sun daga gashin kai ya ce izala kaito mu hunna fal'alu hunna idan kuka haɗu da irin wannan ku ce Allah ya tsine miki domin fa inna hunna mal'unat manzo Allah ya ce domin tsina nuni a wajen Allah wannan kadai idan mace ta ji wannan hadisi in dai ta san menene addini ne musulunci ya ishe ta bi koyarwar manzo Allah yanzu manzo Allah ya bada in kika fito da shigar banza manzo Allah ya bada certificate da ticket din cewa duk mumini in ya ganki ya kalle ki ya ce Allah tsine miki albarka ya ce domin haka ya ce kun haɗu da su ko tsine musu a kan Allah ya ce da mun kuma tsinannu ne a wajen Allah da haka dole mu yi haƙuri mu ba Allah kashe ɗan ya dame ki in budurwa ce ce kin rufe jikin ki ruf wa zai zo ya soki wa zai ganki a ne mijinki Allah tuni ya rubuta tun alawin mahfuz wani zai aure ki rana kaza duk cogenki da kyanki da me da kanki fara kina baka da ɗaɗɗame jikinki da sa gwangwani a gashinki da murguɗa da menene wallahi sai wannan mutumin da aka rubuta a lahul mahfuz ya zo kuma sai kwanan wata in aka ce sai May 2030 zaki aure duk kwalliyarki sai ta zo kowa aka nanu ala kafil qadri namshi a hannun kaddara muke tafiya wala nadri bil maktubi ba mu san abin da aka rubuta mana ba wallahi ba wadda ta san abin da aka rubuta haka kan wani shaidan ya dame ki za ki yi kaza a yi kwastoma za su ko menene za a zo ki aure ki nuna kina haka duk kaddara ce aure lokacin da za a daura miki aure yana nan a launin wanda zai aure ki yana nan watakila ma kwata-kwata bai Najeriya sai shekarar zai shigo duk wanda da kike nuna jikinki duk ba su ne mazajen ba a launin mahafuz haka Allah ya rubuta to tun da ke an rubuta miki mai na damun ki kawai ki ba Allah ki ba abin da Allah ya ce ki jira kaddara ta zo ta same ki da imanin ki shine ake bukata Allah ki yashe wata kuma mata aure ce ma saboda ta samu dalili wani miji wani sakaran miji wanda shi gani yake ma passion yake da ita ana cewa matar ka ai mai kyau ce so I thank you ka ji sakare dabba abokin sai haɗu da shi wannan ce matar ka yi wallahi ba dama wai nan wai boko kenan ya kai boko saboda tsabar halaka ka gani wannan babban musiba ce da bala'i ba a fashion da mace ba a fashion mace fashion din mace a ɗakin mijinta ta yi wa mijinta amma ta fito waje babu wani domin in ta fito waje ita ce farkon fitinar bani isra'ila wal fitinatu bani isra'ila kanat min an-nisa haka ita ce duk wadda shaidan ya amfani da ke kika fitinar da mutane kin yi sabanin kin dauki zulubin ki kuma kin dauki zulubin duk wanda kika ja to da ke kika yi sa aka saba ma Allah Allah ya kiyashe ya tambaya ta gaba tana cewa malam yana cewa mumini baya neman duniya malam dan Allah ka yi mana bayani sosai akan maganar nan malam amma muna iya roƙon Allah ya ba mu duniya ko abinda nake nufi ina ce nuni baya neman duniya ido rufe wato mutum ya nemi duniya ko ta wani hanya ai wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayk kaka manta rabanka da duniya zan fita neman kuɗi zan fita ne sana'a zan yi menene amma ni abin da nake gani ba zan saba Allah a hanyar wannan sana'ar ba dai in samu ina neman duniya ne ta hanyar halal ina neman duniya ne
in samu abin da zan rufa kaina asiri don yi bautar Allah, domin ainihin abin da na zo yi duniya shine bautar Allah ba neman kuɗi ba. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah ya ce ba mu halicci mutum da aljan ba sai dan su yi bauta, ba ma mun wani arziki. Me kawo magana arziki ana maganar bauta? Malamai suka ce saboda da yawa mutane neman arziki yake hana su bautar, shi yasa sai Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Arziki shi yake sa neman duniya, duk mutum dan duniya idan sa ya rufe to bai da halal bai da haram kawai yanzu, to shine ba a so. Duk lokacin da kika ji ana wa'azi an ce kan mutum ya zama dan duniya, kai zama to mai neman duniya, wato abin da ake nufi ido rufe, yaki haram yaki halal shi ake nufi. Amma ki sana'a ki rufa kanki asiri, wannan ya halatta a musulunci. Na'am. Allah ya kara mana lafiya. Allah malam a yi wa iyaye mata magana idan za su zo karatu irin wannan da makamancin wannan, su dinga zuwa da yaransu saboda su ma su faru da ido. Allah ya yi da kuma ko shakka babu, Allah maɗaukakin sarki abin da ya ce ya yi wa ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, ya ku wanda ku yi imani ku tsayar da kawunan ku da ahli. Wannan khitab din ana yi da namiji da uba da uwa ake, ba uba kawai ba. Ke ma an ce ki tsayar da kawunan ki da kuma iyalanki da kanki. Abinda zai tabbatar miki da wannan manzala sallallahu alaihi wasallam aka ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. الرجل راع في أهل بيته ومسؤول عن رعيته والمرأة راعية في أهل في بيتها ومسؤولة عن رعيتها. zala sallallahu alaihi wasallam ma yace dukkan ku ababan kiwo, kuma kowa sai an tambaye shi abinda aka bashi kiwo. Sai ce uba namiji ahalin gidansa ababan kiwo, kuma sai an tambaye shi. Haka mace gidanta ƴaƴanta ababan kiwo, in baki zo da ƴaƴanki ba suka ji alheri to me zaki? Aikin da yake gaban uwa aiki ne mai ƙarfi. Shi yasa wata mawaƙiya ta ce wani mawaƙi ya ce almar'atu madarasatu idza a'datta. Mace makaranta ce in aka tashi tanade ta. Tanadan mace ake ki zama makaranta. Me yake zama makaranta? Duk wani aikin alkhairi ƴaƴanki su koya a wajenki. Ke zaki moderating da yadda zaki shirya musu me za su kalla, me za su karanta, me za su gani a waya. Duk aikin uwa ce. Kika zama ballaga zaki kullum a gaban Hollywood, kullum a gaban Arewa 24, to su ma haka za su zama. Wani abin kina so, amma in kika zama uwa barin shi ake da ƙarfin tsiya. Kina so da kin ga ƴaƴanki sun fara tashi, to sai ki rinka watsar da wasu abubuwa dan suke zama abin koyi. Amma domin in ta zo ta iske kin sa Arewa 24, kin haddace lokacin da za a daɗin kowa, kin haddace lokacin da za a yi wani ne, duk kin haddace. Dole su ma su tashi a kai. Idan kana rabbul baiti min fi dariban fasimatu ahlul baiti kulluhum murasu. In ka ga mai gida uwa ko uba sun zama makaɗa, kaga yan gida dole rawa ne siffar su, za su kware a rawa saboda uwansu makaɗi ne ko uwarsu makaɗa ce. Don haka abin da ake so da ke a matsayin ki na uwa ki zai yanzu umumiyya ce. Da kin haifi ɗa to kin zama ya kamata ki daina kallon ki irin da, ki rinka kallon ki wata abar koyi. Ko magana za ki furta, in ƴaƴan suna ji ki san me za ki furta su samu abin koyi. Tun da na taso ban taɓa jin babata ta yi asha ba. Tun da na taso ban taɓa jin babata ta yi faɗa da wata ba. Tun da na taso haka muka taso a gida ba mu taɓa jin wannan. Da ban taɓa jin an yi zagi a gida ba. In kai zagi, ƙarshen zagi mafi muni ka cewa wani uwaka, to duk gidan zai ɗauka. Gabaki ɗaya gidan musu ya ɗauka. Wane ya ci zagi, wane ya yi zagi, gabaki ɗaya sai an tashi. Haka gida ya taso. A yi sama. Duk abin da za a yi, uwa da abin nan su suke moderate, su suke duba me ya kamata a yi a gida. In kallo ne me za a kalla, in menene me za a kalla. Baka san wani abu ba.
to baka iya zagi ba, baka iya karya ba, domin baka san uwar babanka da mahaifiyarka baka taɓa gani ba, baka taɓa ganin iyayenka sun yi faɗa ba, kishiyoyi ne ana zaune irin ma zama irin na da ga ɗaki ga ɗaki, baka taɓa ji an yi faɗa ba. In za a yi faɗa korar yara ake. Ban taɓa sanin ba har na girma har na tashi na girma ban taɓa sanin ba sadda na yi karatu na gane mace in tana al'ada tana cin abinci, saboda a gidanmu ban taɓa ganin matan gidanmu suna cin abinci don suna al'ada ba. Lokacin da na girma na taɓa tambayar hajiyarmu, to wai ku tun da muka tashi ban taɓa ganin kina cin abinci ba, wai lokacin da kike al'ada muna yara da muka taso azumi ya kike? Ya ce wani lokacin ban ɗaki nake shiga in sha kunu ko in ci wani abu don kan ku gani. Ba tarbiyya ba ne. Ban taɓa ganin ta shiga tirakar babanmu, ban san lokacin da take zuwa, ban taɓa gani ba. Duk bala'in da kana zaune da rana har ka yi bacci tana tare da kai wanda motsa baka taɓa sani ba. Wannan shi ne tarbiyya. Iyayenmu na da haka suka yi wa ƴaƴa tarbiyya, suka tashi da tarbiyya. Sai ka ga yaro ya tashi innocent bai san komai ba, ba abin da ya waye gari sai an gaya mashi. Budurwa ta tashi ba ta san komai ba, an kai ta gidan mijinta ya baka haka ta fito da gudu ta dawo gida ta ce dan iska kuka aura mu, saboda ba ta san komai ba. Sai an yi ta ba ta haƙuri, iyayen ma su rasa ya za su iya gamsar da ita. Hakan ba iskanci ba ne ba, sai an yi ta wahala. Wata ma uwar ta tashe ta ce je ki gidan ƙanwata, ƙanwar ta zo ta yi shiru ta yi haka ta ce to akwai ta ƙawa ta je ke gidanta, a rasa yadda za a yi wa yarinya bayani. Hakan ba komai ba ne ba, saboda tarbiyya. Na muka tashi wata rayuwa yanzu a lalace, wai mu yan boko, wai mu wayayyu, wai mu mun yi kaza a gaban uwarta. Honey ka zo? To ina zuwa. Na ta tsiwa duk mun bar kunya, mun bar duk abubuwan mu. Shi yasa duk Allah yake jarraba mu da wannan bala'in da musiba kala kala. Saboda wallahi garantin rayuwar mu ta Bahaushe musulmi al'adar mu mun zubar da ita. Amma iyayen mu sun zauna lafiya ba su, kuma duk mun fi su karatu. Iyayen mu na da me aka karantar da su? Kawai aka karantar da su aljanna ke na ƙarƙashin mijinki, shikenan. Na tashi na ga a gidan kakana in ruwan alwala in matan shi za su ajiye mishi yana waje, ko babanmu durkusa suke akan shimfiɗar su ajiye baya nan. In suka kawo fura baya nan a inda zai sha, sai sun durkusa sun ajiye bai nan. Na san mata yadda suke, idan ya zo zai bada abu, wance ya kira ki zai bada idan da arma haka matarsa ce ta yi haka a samu. Sai suka zauna lafiya. Sai ka samu mutum an yi shekara 50 ko yaji ba yi ba, saboda sun rike al'ada, sun rike mutunci, sun rike daraja, sun rike miji. Aljanna su ce ba joint issue da shi, ba a tattaunawa da abin da ya faɗa. To mai gida in ma da wani abu ne sai an shiga ɗaki a je a ce to ai kaza da kaza da kaza da kaza. Amma a cikin iyalansa sai an nuna ya isa. Uwa za ta nuna a 'ya'yanta ita ma a ƙarƙashin uban take, kuma ya isa ya hukunci. A yanzu ɗan ka za ka taso ka dake shi, uwarsa ta zo ta tare, ni ka tsani 'ya'yana kar ka taɓa mun shi, saboda tsabar rashin mutunci. Ɗan da ka haifa duk mun zubar da al'adunmu, mun zubar da mutuncinmu, mun koma wata rayuwa. Shi yasa muka ga gashi nan ƙazanta kala kala. Ka je gidaddajinmu yanzu ka ga ƙazanta, ga lesbian nan haddis wala haraj, kamar ba 'ya'yan musulmi ba. Ga zinal mahari, 'yan uwa su rinka neman 'yan uwansu, ga shi nan bila haddin a gidaje. Saboda wannan shamakin da Bahaushe ya sa tsakanin mace da namiji da yanzu mun karya muna gani. Yarka ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya, kuna can suna can, ko zama za a yi sai dai ku zauna a can su zauna a nan, mata da maza ne, ɗakin ku daban, wajen kwanciyar ku daban, komai an canza. Ba wani ka iya shiga ka je ɗakin yayarka da gudu kana namiji, baka isa ba, saboda mace ce. An yi shamaki mai ƙarfi tsakanin mata da maza. Amma yanzu duk muka rike, ƴaƴan cousin ma za su zo a basu suna ɗakinta, ya ɗan wana ne ya shiga.
fito su ta musu da shi a zauna a yi ta chatin a yi ta iyaye suna kallo wai ba komai kin kau da kai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shekara 10 kawai ya ce uwa ɗaya uba ɗaya shekara 10 ya ce ku raba musu wajen kwanciya saboda ya san haɗarin mace da namiji ƴaƴanki ƴan shekara 10 ya ce ku umarce su da sallah wa farriq bainal mazaji ku raba su wajen kwanciya shimfiɗar mata daban shimfiɗar maza daban shekara 10 ne suka sani don me don a tarbiyyantar da su tarbiyyar addini kar ta tashi ma ta rinka jin gogayya da maza ba wani abu ne ba da ya mata suke in majalisa da yawa na san a da muna yara idan majalisa ta zauna ta maza sai kai awa 5 mace bata ginta ba sai an ce kai ku tashi kun hana mata wucewa idan mace ta zo wucewa kuna nan a zaune tana daidai katangar can sassarfa take za ta faɗi ta rufe jikinta da kunya saboda za ta ginta gaban maza saboda kunya da mutunci na san in aka zo zance mutum zai auri yarinya bala'in da ake ta fito ma sai an haɗa ta da kannanta da menene an kwaso su an turo su ta zo ta zauna daga can gefen nan gabas in ya yi haka za su salama in ta fita da gudu ta shige gidansu zai fito kuɗi yanzu wannan kana ji zai iya kama hannun ta ya sa mata zore ya isa wanda unguwarsu ma ta daina zuwa in aka ce wane fa yana son ki zai aure ki ta daina zuwa unguwa har aba ko aiken da aka ce zo ki je waje kaza sai dai ta fashewa da iyayen ta kuka a rasa menene saboda ba za ta haɗe da shi ba malam muka yaye al'umma masu kunya masu tsarki masu nutsuwa ba su san maza ba su san komai ba suka haifi ƴaƴa masu daraja yanzu muka zo muke haifar watsatsu da kanmu muka watsa su muka kyale su muka saddakar da su da wajen namiji har ta iya tafiya events da daurin aure a yi biki yanzu a karya uwa da siriki da menene ana rawa ana shingati amarya tana kiss din namiji a gaban yara da manya da iyaye da menene wannan wata irin rayuwa ce mun lalata addinin mun lalata tarbiyyar mu mun lalata komai ko muna jiran mai muga da kyau a rayuwar mu wallahi da talauci da yunwa da fada da ta'addanci yanzu muka fara gani ba mu ga komai ba tunda mun canza inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yau ko bahaushe ba kai zaka iya tunani nan da shekara 20 baya ka iya bahaushe sirka za ta yi rawa da ango sirkinta wanda ta bashi da ta yi rawa da shi zaka yi tunanin wannan yanzu gashi nan muna gani ana yin rawa zaka iya tunanin mace za ta kama hannun namiji a kaman yara ƙanana ‘yan mata ‘yan shekara 5 ‘yan shekara 7 ‘yan 10 haka za a je da su dina a event center da menene duk da yara da jikoki da komai ya kama hannun da ya rungume ta duk suna kallo a sa fim gaba a sa indiya gaba uwa da uba da ‘ya'ya da maza suna ganin ana rungumar juna ya za a yi ‘yan da su ma haka sun sanya fase sun sanya shamaki mai ƙarfi tsakanin dukkan wani abu da zai bata tarbiyyar yaya amma mu muka karya wannan shamakin da karfin tsiya wai muke cewa boko wai muke cewa wayewa wai muke kiransa da sunan zamani muke kiransa da duk zamu gani Allah madaukakin sarki ba mala'iku zai zo su sha samu ba amma zai aiko mana da bala'i kala kala za mu gani yanzu gashi nan ma yake da kwanciyar haka kilomita 50 baka iya tafiya kina ɗan ku je duk ƙauyukan nan da ake kuje ki ga ina za ka iya zuwa Allah kiyaye abin da nan Allah ya sa mu aiki da abin da malai yake gaya mana tambayoyin da ɗan yawa amma zan haɗe guda uku riga don da addu'a wannan tana magana akan cewa malam ayyuka mata bayani a bambance musu tsakanin malami da koga don sau tari wai sukan yaudari ne a ce mutum malami ne kuma bokanci ake musu saboda haka a yi bayani malami shi ne wanda zai gaya miki Allah ya gaya miki manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ga azkar da zaki je ki ya tabbata ga manzon Allah a hadisi na kaza yana kaza alqur'ani ya ce kaza da kaza ya ce wannan shine malami duk wanda zai ce ki je ki yanka kaza
an suwana sun tsaya miki, ai su wance ne suka sa miki, to wannan boka ne. Duk wanda zai baki labarin gaibi boka ne. don haka sai ki kaurace mishi. Amma wani malami shine na Allah wanda zai haɗa ki da Qur'ani, wanda ba za ki bashi kuɗi ya ce kawo kaza in miki addu'a ba a bada kuɗi, sai dai kin ga dama kika ba mutum sadaka, kuma ma akan me dan na miki addu'a za ki bani sadaka bayan na fi ki morewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba in na daga hannuna na ce ya Allah wance biya mata bukatar kaza da kaza, mala'iku kuma fa za su ce mu to wane yawa dan uwansa musulmi wance ko wane addu'a, mu ma muna mishi Allah ka biya mishi bukatarsa, ni da ke wanne yafi, ni na miki ni ko mala'iku suka mu, ni ya kamata in baki kuɗi na miki addu'a, babu wani kuɗin addu'a. Sai tambaya ta gaba wanda na ce addu'o'i, akwai wata tana cewa za ta yi jarabawa bayan sallah Allah ya ba su sa'a, akwai kuma wata tana cewa a yi musu addu'a a kan yaransu, sai kuma wata ta ce malam ga wai sadaka wai to malam ya ce shi ma ya ba wa masallaci Allah ya saka da kai cewa a yi wa ƴaƴayensu addu'a Allah ya ba su miji na gari da kuma abin da za a aure da su. To mu haɗe gaba ki ko sai kuma wata mai tambaya ta ƙarshe tana cewa ita zuciyarta take cewa malam zuciyata tana yawan raya min abubuwa mara kyau, ina aikata wasu daga ciki, wasu kuma ba na aikatawa, ina ta istighfari don Allah ina bara addu'a wanda Allah ya wanke min zuciyata daga tunani mara kyau. Na'am, da ƙarshe dukkan waɗannan wanda suka aiko addu'o'i muna fata Allah ko kai sarki ya karɓa addu'o'insu. Ita ma wannan wanda ta ba da sadaka za a kan masallaci, Allah ko kuma sarki ya biya ta, Allah ya lullunta mata da abin da ta bayar a gidan aljanna. Kuma waɗanda suke neman addu'o'i musamman samun ƴaƴa sai an aurar da su, Allah duk ƴan matan ƴaƴan ƴan mata Allah ka haɗa su da mazaje na gari, Allah ka haɗa su da mazaje na gari, Allah ka fito musu da mazaje na gari wanda za su kare mutuncin su kare mutuncin addininsu. Wayanda kuma za su aurar da ƴaƴa ba su da halin da za su kayayyakin da ake, ya Allah marubucin sarki ka sauwaka musu, ka kawo musu sila da za su samu abin da za su aurar da ƴaƴansu. Wayanda kuma suke da auren, Allah marubucin sarki ya ƙara sa mana albarka a cikin auratayya, ya ƙara sa mana albarka, ya ƙara sa mana soyayya da ƙaunar juna a tsakanin a gidajen. Allah marubucin sarki ya sa albarka a ciki. Ubangiji madaukakin sarki ya taimake mu. Ita ma wannan da take bukata addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya amsa, ya cire mata wannan wasu din da take, kuma da zarar yanzu kin ga ta ce tana aikata wasu daga cikin munana, to kawai abin da za ta yi ta dinki daga yanzu ki ce kin daina, ki tuba, wancan ma abin da kike saka din zai fita daga zuciyarki, ki tuba. Shi in aka yi wa'azi aka yi menene abin da ake so nan take ki ce kin tuba kin daina, kuma ki hana duk wata kawa ko duk wani abu da zai kai ki sanadiyar aikata wannan sabon ki rabu da shi. In wasu kawaye ne suke sa ki, in wani namiji ne da kike hulɗa da shi, in wani ne duk wani abu ki yanke alaka, to da kin yanke alaka ko sarki zai taimake ki da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya wanke zukatan mu da baki daya, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya yafe mana laifukan mu, Allah ka amshi azumin mu, ubangiji madaukakin sarki ka amshi ayyukan mu na alkhairi, Allah ka sa albarka a rayuwar mu, Allah ka sa albarka a rayuwar ƴaƴan mu, ubangiji madaukakin sarki ka mana ta goma shi aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.